Hello friends, a yau na zo man don process da za ka yi hacking ɗin dukkanin wasu kira da ɗanka yake ko budurwanka ko kuma dai matanka. So kai ɗaya da zaran ka shigo wajen dial ka duba wajen 3 dots nan ka shiga za ga wajen call setting sai ka shiga wajen call setting. So zaran ka shigo wajen call setting za ga additional wato ainihin setting sai ka shige shi. So anan da zaran ka shigo ƙasa za ga inda aka sa call forwarding sai ka danna wajen wato ainihin wajen call forwarding. So anan za ga option da yawa. To abin da za ka yi consider anan shine wannan na farkon. So da zaran ka shigo wannan na farkon wannan zai baka dama a duk lokacin da aka kira ta to zai fara shigowa wayanka kafin nan ya shiga wayanta. So anan za ka wato ainihin gane dukkanin wani wanda yake kiranta ba tare da ta sani ba. So anan kuma za ga inda aka sa busy nan idan kai saka number ka da kake so a turo maka kira, so idan har tana busy to duk in aka kira ta tana busy to kai tsaye kiran zai shigo wayanka. Sai anan kuma wato ainihin on answer idan aka kira ta bata ɗauka ba kai tsaye kiran zai shigo maka wayanka ba tare da wani matsala ba. So da zaran ka dawo baya kuma a nan za ka ga inda aka rubuta unreachable. Idan har kana so a rinka turo maka dukkanin wani kira da take idan wayanta yana a kashe, so sai ka saka number ka anan ka bashi wato ainihin turn on din nan. So anan mu bari mai amfani da wato ainihin process na farko mu sa always forward. So amma ka sani wannan process din da za ka yi akan wayan ta za ka yi ba wai akan wayanka ba. So ba a wayanka za ka yi ba. So anan sai ka saka number da kake so ai wato ainihin turo maka da kira a duk lokacin da aka kira ta kai tsaye kiran ya fara shigowa ta layinka kafin nan ya shigo layinta. So anan za ka yi wato ainihin saka number ka, bayan ka saka number ka za ga inda aka sa turn on sai ka danna wajen turn on din nan. So da zaran ka danna wajen turn on kai tsaye wannan process din zai fara aiki. Amma ka sani fa wannan process din akan wayanta za ka yi ba wai akan wayanka ba. Gashi nan mun saka number da muke so a rinka turo mana da dukkanin wani kira da take yi a wannan layin nata. So kamar yadda kuke gani, so gashi nan mun turn din shi on. So wannan process din zai bamu dama dukkanin wani kira da aka yi mata so kafin ya shigo wayanta sai ya fara shigowa wayan mu. So anan za ka gane cewa wa ke kiranta ko kuma dai me ake kiranta ake yi ko kuma dai wa ke kiran shi ko kuma dai da dai sauransu. So kai tsaye bayan ka dawo ba idan har kana so ka cire wato ainihin wannan process din da ka saka shi, so kai tsaye in ka koma wajen 3 dot nan ka shiga wajen call setting. So da zarar ka shiga wajen call setting sai ka je additional setting. So da zarar sai ka zo wajen call forwarding. So da zarar ka shigo wajen call forwarding din nan kamar yadda muka shiga a baya, so anan kai tsaye sai ka jira shi. So bayan ka shiga za ka ga wajen call forwarding sai ka danna shi. So anan sai ka yi turning din shi off. To da zaran ka yi turning din shi off shikenan ka riga da ka kashe wato ainihin wannan process din, ba za a sake turo maka da dukkanin wani kira da ta fara yi ba. So kada ka manta idan baka yi subscribe ba kai subscribe. Nagode.